afatabuduna min dunillah, shin za ku ringa bauta kuma bayan Allah, ku ringa bautan turaraki, ku ringa musu sujjada? Ma la yanfa'ukum shay'an, abubuwan da ba su amfadar da ku komai, komai kankance shi. Baba, tun kana yaro matashi ka ta bautan turo har yau mai ka samu? Baban kuma shi, tun kana yaro fa ka rataye laya da guru da kambo, kullum an gane ka bakin babban mota, an ganka gindin tefi, an ganka kan bola, ka je makabarta sakandare kana binne binne, har yau dakin waje kake wa baba? Akwai su ko babu? Baba ka tashi tun kana yaro, har ka tsufa yau baka taba san ba su ko ba, to baka bari ka huta, baka san kana aikin banza ba, ka kama wani aiki don neman riba, sai baka cin riban, baka bari kuwa? Afatabuduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, abinda bai amfanar da ku komai, in kun bari ma bai cutar da ku barinta. Uffin lakum, tir da ku wallahi, ku wasu irin mutane ne. Uffin lakum walima ta'buduna min dunillah, kai tir da ku da turarrakin ku ma duk baki daya. Afala taqiluna, haba ku wasu mutane ne, ba ku da hankali ne, kai kullum shirka ne, shirka shirka, tun kana yaro har ka tsufa shirka. Malam yana da ban mamaki, je a babu sai shin ka gani, kalli almajiran da ke bakin hanya, ana kakkawo kaji kala daban-daban, farin kaza, wake-wake, jan kaza, a kawo bakin akuya, a kawo menene menene, masu yin wannan abin fa wani tun yana yaro yake yi, har yanzu kuma bai kudi ba, kuma kullun shi malam ya ce akwai hope. Tun kana iya ka saka loma, kana iya ka yi jima'i, kana iya kai kwana ka ji dadi, kana da akora ka ci nama, ana ta ma akwai hope, akwai hope. Yanzu da aka tashi sai an gama maka da mutane biyu, wannan ya jawo su hagu, wannan ya jawo su dama, har yanzu ana gaya ma akwai hope baba? Hope me kake da shi yanzu? Ba ka bari ka futa? Don Allah baba, hope ka yanzu ma in kai kudi me za ka yi da shi? In kai kudi ka ji dadin zama cikin lore mai lafiya kuwa? Ashe an bi ka da laferu da foam ka kwanta ciki ko? Baba ka iya ka ci nama kuwa? Baban aka yi sakwara mai lafiya ka iya ka hadiye? Wani hope baba kake da shi? A yanzu ka kai laka? Baba ga matanka guda hudu, ba ka iya kai sunna da ko guda? Kai da matanka duka yanzu kun zama mata, bai Allah haka ne ko ba haka ba? To yanzu hope mai baba ke da shi, har yanzu baba za ka je kabari kuma baka bar zuwa wurin malumman boka da turu ba, baka bari ba, me za ka samu? Kai ma ka bari wannan ya zamo maka izina, kai yaro in an same ka yaro kana shirka, kafi kowa ban tausayi wallahi. Kaga duniyan ga da kake kallo, yi kokari har ran da za ka mutu ba a shirka cikin aikokinka, yi kokari wallahi. Koda kana da wani mugun aikin da kake, kai dai yi kokari, shirka dai ba ka yi, bid'a ma ba ka yi. In ka je kiyama, kowace irin azaba karshe dai an fin da kai ka ce aljanna. Amma in ka yi wasa, ka fi kowa na filfili, ka fi kowa karanta la ilaha illallah, ka fi kowa zikiri, ka fi kowa la haula wala quwwata illa billah, kowane lokaci kana gindin algalami, ka fi kowa sauke alqur'ani. Amma kana shirka, in ka je kiyama wallahi ba ka ganin aljanna har abadan, wallahi ba ka gani. Ashe na filbilin ka da yawan azumin ka, kowane shekara ka je umra, kowane shekara ka je aikin haji, ai aikin banza ne, sannan kai da kanka wanted ne wurin, saboda kai mushriki ne.